Assalamu alaikum jama'a. Ko baki da kuka kawo mana kayan ga ina ma Allah wanga on behalf of every member of Bosso local government community. Muna da kuma Allah ubangiji godiya. Muna ma shi district senator Sani 313 godiya. Mun sha yi senatoci amma ba wanda ba sa waye ga baya. Amma da shi Allah ya ba mu Sani 313 bai gudu Abuja ya bar mutane Allah ubangiji ya saka mashi.